lokacin da yake neman afuwar Allah na cin dan itace annabi Adamu ya bi hanya yayi neman afuwar Allah amma lokacin da Allah ya so ya masa afuwa ya daukaka masa mukami shine sai ya hada Allah da manzon Allah yace ya ubangiji kai mun afuwa dan albarkacin mafi soyuwar bayi a wajenka shine abin son ka Muhammadu Rasulullahi sai Allah tabaraka taala sannan ya saurari Adamu yace ya aka yi kasan shi tun ban bayyana da shi a cikin halitta ba sai yace ya ubangiji a lokacin da ka halice ni da kudurarka ka busa min ruhi daga ruhinka da na dubi ginshikan al'arshi sai na gani a rubuce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah shi da na ga sunanka ya haɗu da sunan wani daga cikin bayanka sai na tabbatar wannan shine mafi soyuwar bayi a wajenka Allah tabaraka wa ta'ala shi kayi gaskiya ya Adamu kuma ba dan shi ba ma da ban halice ka ba ka je na gafarta maka ne afuwa.